danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Kal tafiyarta kai wallahi zan yi tafiyarta ba za ka iya ba wannan baljamin Allah ba ga war iya ba ani mai da ba inda za ka iya ka rabu idan kana kallo na Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.